sai ka zamanto yaro ne, har a kasa gane musabbabin damuwar ka cikin rai, har wata rana ka dinga waye ne. So baya ta halitta ne, wata rana ya zama alkhairi ne, wata rana ya zama mai kuna ne. Haƙuri ka zama tauraro ne, ya zama alkhairi ne, wata rana ya zama mai kuna ne. Haƙuri ka zama tauraro ne, Allah sarki masanin haka ne. So kwaya ta halitta ne, so kwaya ta halitta ne, so shi ma tamakar rai ne, so kwaya ta halitta ne. Wai Bahaushe na cewa an gome jiran gado ko? To abin da ya sa na ce kai ma ka zo mu zauna mu yi magana da kai. Ba wani wanda zai zo ya gaya mana halinka. Komai naka mun sani. To ina jawo hankalinka. Kaga a kula da al'ada. Al'adan nan tun iyaye da kakanni muke yin ta. Kuma wanda duk ya bada matsala a kanta, kuna da jin labarin abubuwan da suke faruwa a kan shi. Gashi yau Allah ya kawo kuma kun shigo kan wannan layi. To a kiyaye insha Allah. A kiyaye Insha Allah. domin idan ba a kiyaye ba, bar ganin muna da alaka da mahaifinka, wallahi ba abin da zai hana ba zan bari a yi hukunci a kansa ba. Kuma ka ga da yanda kuke da shi ko? An Allah da za a kiyaye, komai da komai za a kiyaye a gama lafiya insha Allah. Allah ya sa. Amin ya rabbi. Abin naga ai ya ma zo tunda jibi ne ko? Wallahi jibi ne. Nuna mana. Amin. Allah nuna mana. Amin. Allah nuna mana. Amin. Ka karasa cikin gida akwai gudunmuwa da ce su baka sai ka karba. To ba damuwa bari in shiga. Allah. Amin. Allah ƙara lafiya. Baban gaji na nan baya ka ce ya zo. To ba damuwa. Aha. Mami, mutanen birni ba a san zuwa ƙauye ko? Sai dai babanki ta rika zuwa tun kina karama rabona da zuwa. A wallahi umma makaranta ke hana ni yawo, yanzu ma tun da naji an sa bikin fati na ce sai na zo. Allah sarki. A'a. Wannan sarkin namu ne. Sarkin namu baya magana ne. To. Assalamu alaikum. Alaikum salam. A'a. Yau kun gidan namu cike da mutane haka? Baki muka yi. Yau ina gajiya. Lafiya. Kuma nan waye? Sarkin mu ne. Afu. Sarkin mu ne. Ai daga binni suka taho. Sannu ku da zuwa. Ina gajiya. Lafiya lau. Ai wannan shine bunnin cinke. To. Ai abun ni in baka yi wannan ba, baka cika dan bunni ba. To. In kin ji ana ujuku su taya. Shine ai askin ujuku ne. To. To kuma kin san yin bunni su kuma. Wallahi. Ko da yake sarki ne. Bai kamata abin nan ba. Amin. Inda gidan naga a cike yake bari kuma ku. Au haba. Ai shi kenan. Ai wallahi sun kyauta da suka zo bikin Fatima. Idan an jima abi ko mun kwanan furan nan. Gida ka ina shan kwanan nan furan nan. Ayo ai magani ce. Shi kenan. Ai kana ɗiban ne ka ji ka wasai. Allah sarki. To. Ku Fatima. Yanda za a yi ko? Sai mu kwashi kayan nan mu shiga da su ɗaki ko? Bismillahirrahmanirrahim. Su kuma babansu su zanta ne? Ko ya ke ɗauki kayan nan mu shiga da shi. To zo ki ɗauka masa ɗan ruwa mana. A'a. Ainihin wakilin mai gari yana nan zuwa wannan waje gashi ya kusa isowa. Sannan mai unguwa ya kusa isowa. Sannan ainihin uban garin namu
shi ma ya kusa ya iso wajen bikin nan domin mai domin dole ana da karkashewa to dole sai an gaya wa jama'a abin da ya dace yanzu to yanzu jama'a mu dakata da kiɗan nan idan mun ga bayan Allah nan sun ƙara so in suka yi abin da za su yi suka tafi tunda al'ada ce ta wannan gari dole sai sun yi jawabi to in suka abin da suka tafi sai mu ci gaba da karkashewa mu bararraje sai mu ci gaba da karkashewa mu bararraje domin abin da za a yi ina ainihin wakilin mai gari Allah ƙara lafiya Allah ƙara lafiya Allah ƙara girma to Allah ƙara girma ni da kokari ko shakiyin iyayen amarya yau wato jama'a Allah ya kawo mana manyan baƙi amma gaskiya baba ni a gani na bai kamata a ce an yi musu haka ba domin arziki ya kawo su bakin raba kuma idan aka yi musu haka kamar an musu mummunan sakayya ne kuma hakan ba daidai ba ne kana nufin baba zalimi ne kenan ni ba haka ne to ina jin ka ci gaba bari ya gama amma dai ai magana gaskiya ba a kyauta ba to dama ina zancen wani kyauta a wannan abin ina maganar kyauta take a wannan abin haka kawai daga zumunci ya kawo su sai a ala ragab yarinya dauke ta a ce za a ba wannan dan diddani wannan na haifi wannan dan ai na san wane ne wannan dan haka kawai ko ma dai a ce mutumin kirki ne ai bai kamata a haka ba balle ba wani zancen kirki ina zancen kirki a wannan dan ai gaskiya ne ka dinga gaya masa ya isa kai mun daidai ka ci kundin kai mun daidai nace ka ci kundin kai mun daidai tallahi tallahi kai mun daidai rabu da ke tunda ba kun yace da shi ba ko kake ne zaka yi ba zan daina kai a kake faɗa da gaya masa ai magana finci in ka sake ban daga maka nono shege nake wannan wace irin magana ce ban gano ai wannan ma ba magana kirki bace da ya kamata kai da ba dan da kake yabo sai wannan yaron amma wannan yaron ni na haife shi dai kan masa baki ne amma gimin shiru ni sai ka ce ni sai daga maka nonon shi bai daga maka nonon ba tunda ni nake da nonon dagawa dan wa abokin tafiya baban gaje na ji ka ce a mararrashe a yi duk abin da ya kamata a yi ko to ba mu hana ba amma mu dai dama abin da ya dame mu al'ada lokacin da mata suka fito domin su tashe to babu da namiji a ciki maza kuma su ma in sun zo sai su tashi sabga yau a yi abin da za a yi a tashi lafiya kuma kamar yadda ka faɗa ita wannan al'ada duk wanda ya kauce mana ita a kai aka samu sabanin abin da muka kira to rai zai ɓaci saboda haka muna fatan za a yi biki lafiya za a gama lafiya kuma da fatan ba za a fasa ganga ba ko da na ga kayan naku na zamani ne to yayi kyau Allah ya taimaka duk da na ga ita wakila amarya da shi ango gashi sun sake fitowa na ji daɗi na yi bayani a baya kuna bayana to yanzu gashi ina kallon ku kuna kallo na dama kuma abinda mutane ba sani ba a daidaiku na kirawo su kowa na ja mai kundu muna fatan Allah ya kawo yan baya manya-manyan da muka zo da sunan suka kasa wa kansu faɗa ba su samu sai shiga daga ciki ba suna neman su tsufa a haka sai duma-duma rauna to ubangiji Allah ya kawo yadda za mu ma mu ba da su Allah ya an dauka sun dauka ba wanda muke da shi na to ba nake ban sani ba duk da wurin da yara baban gaje ko magana ta goje ka ne ai ba wani abu ne na san duk wani aka ce yayi tafiya ka tafi da ba sani ba kai aure a can ne ba kai ba ba ta rana a tafiya da na dawo ba zo da sunan bane
ina da iyali kuma misali ba ma tantat ba a gurin da ba za a rasa ta tana so da ba da baki da a gaskiya muna da wanda suka yi bayan toshi in ana da bukata sai a duba ta mai rangwamin gadi kaga an yi wasa an yi dariya wanda kuma ya ga abin nan kai wakili a ka zo ka mana bayani to jama'a ta shi lafiya mai gari da garinsa Allah shi ka da mada ai wallahi sai an mada mata mai gari ke mai da sai ne ma sai na taba ne ashe ai ashe eh an da ruwa kake ba abin da tsari bara ya dai musabbabin damuwar ka cikin rai har wata rana ka dinga waye ne so baya ta halitta ne wata rana zan alkhairi ne